sunana Friday Saturday daga Adamu na fito ina gwi local government Kila district abun da yasa na fito saboda mun tsamo mun fito ne saboda mu samu yanci namu abun da muka zo muka zaba ba abun da aka bamu ba abun da nake son gawa Buhari da INEC abun da nake son gawa Buhari shine shugaban kasa namu ane kuma shine ya mana alkawali tuntuni ya ce cewa za mu yi zabe mai zai rule namu mu yi zabe mai kyau komai abin da muka zaba shine abin da za a bamu kuma abin da muka zaba ba abin da ane ke ya bamu ba kowa ya sani a dukan duniya in za duniya ga baki da ta sani abin da muke so ba shine abin da aka bamu ba ko mun zaba mu youth mun fito mun yi sun ce mana mu fito mu zaba abin da muke so za a bamu abin da muke so mu kuma mu matasa mun fito mun zaba abin da muka zaba kuma abin da mun zaba ba abin da INEC ta mana alkawalin da ta yi a baya ba ta fada gidan radio da kowa da kowa a duniya gabaki daya kuma ba abin da mun gani ba abin da kuma ba gani ba abin da ta bamu ba shi yasa yau muka fito saboda mu ga INEC ta fito ta ga mana abin da mu muka zaba ba abin da ta fada wata cewa ta bayar result din da ta bamu ba shine ba abin da ta bayar zabe ba shine ba abin da ta alkawalin ta ci bata cika ba sunana Friday Saturday.